Assalamu alaikum. Sannin ku ba. Allah da annabi sadaki aran ne da 50 za ku babu. Dan Allah da annabi. Kai yage. Allah ya ba ku hakuri. Assalamu alaikum. Da Allah da annabi aran ne da 50 za ku taimaka ku ara mu. Aran ne da 50. Allah ba za mu da ita Allah ya ge Allah. Ya ge mana koyi na ma aiki ne. Ya ge mana. Allah ya ba ku. Ebuje ala danse Ebuje ala Ni ba wani nake so ba 50 zaka ada mun. 50 zaka ada mun. Gata. Gode.